To, barkan ku dai jama'a. Ban san ko kun san yadda ake samun kuɗi a gramfree ba, da yadda ake tarawa har a cire su. To shi tara kuɗi dai a gramfree wata hanya ne da in baka sani ba akwai wuya, amma in ka sani ba wani wuya yake da shi ba. Abu dai na farko da suka fi so, wanda idan kana yi za ka tara gramfree da yawa. Suna buƙatar ko da yaushe ya kasance kana online, kuma ya zama always datan ka yana buɗe. To idan har datan ka yana buɗe a kowane lokaci, duk bayan 1 hour akwai wani number da ake kira number lucky. Number lucky ba kowa ke samu ba, amma idan Allah ya taimake ka yi sa'a, a lokaci ɗaya za su iya baka adadin gram ɗin da za ka cire, ka je ka cire kuɗin kama a ranar. To amma idan ba kowa ke samun wannan garaɓasa ba, garaɓasa ce wanda ba kowa ke samu ba. Idan ba su baka ba, dole sai dai ka riƙa yin haƙuri. Duk bayan awa ɗaya za ka iya samun gram ɗaya, za ka iya samun 0.1 gram. A haka dai za ka yi ta haƙuri har Allah ya sa ka tara ya kai 500. Dole sai ka tara 500 gram, sannan za ka iya zuwa ka yi withdraw ɗin shi zuwa account ɗinka. To, guraren da aka fi tara gram su ne gurare kamar misali, akwai smart contracts, smart contracts akwai wani abu da ake yi a ciki wai da ake kira risk money. Shi risk money shi ma ɗin kamar wani number ne na loki wanda za ka iya samun gram da yawa a lokaci ɗaya. Shi suna aƙalla za ka iya selecting ɗin yadda za ka yi risk money ɗinka, kamar irin 3 days ko 2 days 1 days. Kamar wannan da kuke gani yadda na yi selecting wannan na 2 days ne, wannan na risk money ɗin nan. Na yi selecting na 2 days. Zan in 2 days ya wuce zan iya samun 1.5, kuma zan iya samun 0.7. To babu dai garanti, saboda abin lock ne. Sai guri na biyu shine referral. Shi ma wani ɓangare ne na samun grams, amma ta hanyar tura ma friends ɗinka. Ya danganta da yanayin adadin friends ɗin da ka tura ba. Kuma abin da za ka tura shi ne wannan link ɗin. Wannan shi ne link ɗinka, wanda duk wanda ya shiga ya buɗe, shi ne za ka ga grams ɗin da za a baka, kuma za ka ga sunan shi, kuma sannan duk wani grams da ya samu za ka iya gani. Sannan duk wasu wanda shi ma ya ka tura ma suka yi, akwai naka kasan, saboda ya yi amfani da link ɗinka ne ya buɗe nashi. To shi ma dai aƙalla duk mutum ɗaya idan ka tura ma ya ɗauka, kana da 5 gram. To kaga aƙalla maybe in kana da friends da yawa wanda aka iya matallasi a rana, sai ka iya samun ma 500 gram ɗin, saboda 5 ai da yawa. Sai hanya na biyu wanda za ka iya samun shi ma shi ne free ɗin nan. In ka shiga free ɗin nan, sai ka so ƙasa nan gurin da za ka ganin adadin mutanen da suke samu ne a koda yaushe, saboda akwai mutane da suke yi da yawa. Shi ma ɗin bayan awa ɗaya ne idan ka ɗauka, ba za ka ƙara ɗauka ba sai wata awa ɗayan ta yi. To duk bayan awa ɗaya idan ta yi ka ɗauka, za ka ƙara jira sai bayan wata awa ɗaya. To a haka dai gurare da yawa za ka tara. A duk lokacin da ka tara 500 gram, to za ka zo withdraw. Idan ka zo withdraw ya buɗe maka, nan wurin bitcoin ɗin nan, idan har baka da mastercard, za ka je ta online ka yi register a cikin bitcoin.
za su baka link na PayPal. Idan kuma kana da Mastercard ko Visa card ba ruwan ka, kawai akai selecting ne. Idan kai selecting za su ce maka sa number cikin ATM card ɗinka, nan kuma grams ɗinka da kake da shi gaba ɗaya, nan kuma adadin grams ɗin da za ka cire sai kai withdraw. Za ka ba su lokaci kaɗan za su tura maka zuwa account ɗinka. Ni ba riga na yi qualify ba tukunna, shi yasa. Yauwa nan kenan. To wuraren da ake samun grams ɗin su ne: ɗaya, free, sai na biyu, referral, okay, na fitar. Referral, na kuma smart contracts. To akwai abin da ake kira level. Ya danganta da yanayin level ɗin da ka kai. Idan kana level 2, a kowanne za a ƙara maka adadin grams ɗin da za a riƙa baka. Ko da misali ka yi withdrawal ka cire, shi ne nan user level. Idan ka shiga za ka riƙa ganin anan za ka ga duk adadin yanayin yawan buɗewanka da kuma inda kake samun grams. Gasu nan 1, 2, 3, 4, 5. Da na online ne, yawan daɗewanka a online da kuma adadin percentage ɗin da ka kai. Yanzu ina kaiwa 100 zan yi qualify a level 1 dan koma level 2. To wannan kenan. Waɗannan su ne hanyoyin da ake tara kuɗi ta grams. Abin kar ku ɗauka irin wasa ne, da gaske ne ana samu, saboda akwai wanda suka samu suka cire da yawa. Kuma kuɗi ne mai yawa. Duk grams ɗaya yana mazaunin dollars da yawa ne. To kaga dollars ma yin ajuya ta a naira, kuɗi ne mai yawa sosai. Da ke lissafi idan ka samu grams ka samu grams har guda 500, kaga ba ƙananan kuɗi bane ba. Idan mutum ya haƙuri ya dage zai tara su, amma sai ka yi haƙuri ne, saboda yawan kasancewa online ba kowa suke da ƙoƙarin daɗewa online sosai ba. Amma dai mu dai Allah ya taimake mu, mun samu, zama muna ƙara gwadawa ne. Allah dai ba mu sa'a. Sai sa muke nuna muku domin garaɓasa ne wanda ya kamata a tallata wasu ma su samu. Thank you. Na gode da kalla. Duk wanda ya kalla in yana buƙatar ƙarin bayani ko yana so a ƙara fahimtar da shi yadda zai cire ko yadda zai tara, ya fara subscribing ɗin channel ɗina tukunna, sannan sai ya comment. Za a nuna mai duk yadda zai ya tara da kuma yadda in ya tara zai yi cire kuɗin shi. Thank you. Na gode.